Mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne, ga kudure da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. A taɓa wa gwamna Mai mala, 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 a taɓa wa gwamna. mai mala. Maker Productions. Mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne, ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mi shelanta. Mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne, ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne, ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Ya rabu gwanin baiwa tabaraka shi da ya tafi muke bauta. Mai mala alheri ne, Shi ne yayyo addinai firaku ba ya bi mun bauta. mai mala alheri ne, Shi ne yayyo tuzuru ma'ana gauro wanda bai mata. mai mala alheri ne, Ya rabu gwanin baiwa tabaraka dukka biyan bukata ta. mai mala alheri ne, Dan zana isar da sako na manufofin kudurin gwamna buni. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne, ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Baiwa ta rabbana ta gagara kawai miyo masa bauta. Mai mala alheri ne, Shi ne yayo ni karrami wanda na girma gabansu babata. mai mala alheri ne, Cikin hikimarsa ya yi fawa ma'ana sana'a ta mahauta. mai mala alheri ne, In yayi Maryama yata in ta yi aure na samu jikata. mai mala alheri ne, Allah ga mai malabu ni ba shakka ya zarce shanshani. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne, ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Ya rabu da do salati ga manzo wanda ka bai wa sirrinka. Mai mala alheri ne, Shugaban farko da ƙarshe limami a cikin halittarka. mai mala alheri ne, Ka sa alaisa akwai wanda gare shi da ba su da tamka. mai mala alheri ne, Taho mu je mu shuka don a jihar mu ruwan ga ya sauka. mai mala alheri ne, Alheri ka sani mai adalci jama'a ku ce ku ne. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne, ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Mai malla ya yi shekara kan mulki jama'a ku ce amin. Mai mala alheri ne, Ba shakka ya yi ayyuka san barka gwamnan mu shi kenan. mai mala alheri ne, Ba shakka albasa ta yi halin ruwa na bura-bura kenan. mai mala alheri ne, Magajin bura-bura al'umma kowa ya ce amin. mai mala alheri ne, Mai mallako ni dan amana ne zan yi batu kudanci ne. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne, ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Suleiman mai azancin waka sunan karku mantawa. Mai mala alheri ne, Ni ne wakar wasu sun dauki rariya Allah sa kun ganewa. mai mala alheri ne, Ni ne wakar magajin gaida mu in za ku yi tunanowa. mai mala alheri ne, Yau kuma jerin giyar ayyukan mai malla za na jerowa. mai mala alheri ne, Ci gaba muke bida gyare
ajiye shi saho na shanshani. Mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Idan muka yi nazar mai mala a fagen ilimi baya wasa. Mai mala alheri ne. An aza shi sahu na fari domin ciki alheri ya kunsa. Mai mala alheri ne. An yi tanadin su ko lahib za a yi rabo ga matasa. Mai mala alheri ne. Duka an yi shirin garan bawul don a yanzu ku gane ba wasa. Mai mala alheri ne. Profesa Munka'ila ya yaba aikin gwamna ne. Mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Dr. Sani Idris ya ce harkar ilimi kar a yi wasa. Mai mala alheri ne. State of emergency tsari mai kyau za a bunkasa. Mai mala alheri ne. An yi damara da niyya ta gyara babu shiri na kwarkwasa. Mai mala alheri ne. Yau da ilimi yana sahun farko mai malaba yayin wasa. Mai mala alheri ne. Dan babu rukunsa kaina ta kashi duk kuji masu kunkuni. Mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Kiwo na lafiya na yi dawaiya na zagayo kanta. Mai mala alheri ne. Domin kuwa sai da lafiya ake da sukuni har a yau bauta. Mai mala alheri ne. Dukkan asibitoci da cibiyar lafiya an kwa inganta. Mai mala alheri ne. An yi tanadin ƙwararrun likitoci yanzu a ɓangaren mata. Mai mala alheri ne. Ba shakka mun ga ayyuka kyawawa gun mai malabu ne. Mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Kwamishin nanan lafiya Muhammad Lawan Gana baya cuta. Mai mala alheri ne. Yara kanana har da jarirai ga magani kyauta. Mai mala alheri ne. Cicin wasu fitar an bashi kula don masu yin cuta. Mai mala alheri ne. Mai mala masani na aiki kiwon lafiya fa alkinta. Mai mala alheri ne. Aiki fa ya zo yi duk kuja baya kuji masu canja ne. Mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Duk ɗan alaran ma a gani na ya fa kware wajen tofi. Mai mala alheri ne. Yaya ga maliya za na karkata kaina ɓangaren rafi. Mai mala alheri ne. Zance na gaskiya shi ka tasiri bisa maganar wofi. Mai mala alheri ne. Mai mala da idi ba ɗaya mu daga hannu sama mun musu tafi. Mai mala alheri ne. Al'ummar yau ba suna muku fatan alkhairi guba da kuni. Mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Jama'a kuma koma gona sako daga gungun na mai mala. Mai mala alheri ne. Dan an yi shiri na tallafi yanzu manoma ba su yin kwalla. Mai mala alheri ne. Taki na zamani an ba wa manoma dole na shela. Mai mala alheri ne. Yar amshi tana kira kuma gona dan kwali har hula. Mai mala alheri ne. Ga traktoci suna jewa madalla mai malabu ne. Mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief
su ko sannan kuma ga babba mai wake. mai mala alheri ne. Ga Na'ima a bangare na mata gabati yar baba mai wake. mai mala alheri ne. Aka sa shirwa ta sure tali a bangaren wake. mai mala alheri ne. Bura-bura mai mala sun gasu masoyan na kunne ne. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudure da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Masu magana sun faɗi ruwa bai da guri a gurin su mai kwando. mai mala alheri ne. Da uba ake ado kar ku ɗauka taguwa ko kuma wando. mai mala alheri ne. Masu raka 'yan guguwa ta karmami sun kai haja gaban dodo. mai mala alheri ne. Mun ba mai mala'o ku da kuke ta biyar gurin lado. mai mala alheri ne. Lokacin jama'a suna yi ma fatan alkhairi gwamna buni. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudure da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Kowa gona in ji bar mashatima da shi muke toho. mai mala alheri ne. Kasuwanni na zamani an gina su yanzu zanayo kirko. mai mala alheri ne. Trailer parks da flower mills na Fataskum ka wuce rauko. mai mala alheri ne. Masu ƙananan sana'u an ba su jari zanayo kirko. mai mala alheri ne. Har ma shance ma ya rike amanar gwamna mai malabu ne. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudure da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Daddaya yana faɗi mai mala a fagen aiki baya wasa. mai mala alheri ne. Dan ya gina kwalta birni da ƙauye kun ga kwaya lashe gasa. mai mala alheri ne. Kwalta santal a jihar Yobe gun aiki baya yin wasa. mai mala alheri ne. Zan barka mu a jihar Yobe manoma ku bar su gun casa. mai mala alheri ne. Injiniya Umar wakil Dittayi yayi jinjina buɗe. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudure da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Abdullahi Usman kukuwa ya ce mu faɗa muna nata. mai mala alheri ne. Harkar sufuri da wutar lantarki yau be mun zama 'yan gata. mai mala alheri ne. Kago iya fudu mai mala ya kammala shi ba cuta. mai mala alheri ne. Motocin sufuri ku tambayi kakan na zana nanata. mai mala alheri ne. Abdullahi kukuwa shi ya ce ka kyauta mai malabu ne. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudure da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Bangare na matasa da wasanni an baje koli kwarai gaske. mai mala alheri ne. Harka ta matasa mai mala ya ba da kulawa nan take. mai mala alheri ne. Wani bukar bugun hi ya ce wannan mu faɗa kwarai gaske. mai mala alheri ne. Wanda ya saba da mota ta yaya kuma zai yi bidar keke. mai mala alheri ne. Matasan yau ba sun jinjina maka gwamna mai malabu ne. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudure da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. 'Yan bakanaiza da masu shayi sun karbi kasan sun shaida. mai mala alheri ne. Hakanan 'yan kasuwar waya da masu kosai duka mun shaida. mai mala alheri ne. Hassan Shatima dan amana ne tabbas kowa mun shaida. mai mala alheri ne.
masu yin ganda. mai mala alheri ne. Batura Kuneri Shatiman Kanuri yayi jinjina buni. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Ma'aikatar gidaje mai malayayo ayyuka sosai. mai mala alheri ne. Gidaje 3,600 an yi ayyuka sosai. mai mala alheri ne. Ci gaban ayyukan maraya mai malaya zuba sosai. mai mala alheri ne. Tabbas na tabbata kowa zai sami gida kwarai sosai. mai mala alheri ne. Kwamishina Bukar Dauda gaida miya yaba ayyukan buni. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Ma'aikatar filaye da albarkacin ƙasa duba. mai mala alheri ne. Ayyuka birjik an yi su ba a kama kafar su yaro ba. mai mala alheri ne. Ma'adanan ƙasa an hako su a Yobe ba kalilan ba. mai mala alheri ne. Muhammad Lamin ya faɗa mai malaye abin duba. mai mala alheri ne. Ci gaba kwarai a Yobe ya samu a mulkin mai malabu ne. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Manateriyan ancestor suna aiki da himmama. mai mala alheri ne. Sun ba da tallafin gajiyayyu mai girma da kimama. mai mala alheri ne. Sun raba kayan masarufi gun al'ummar Yobe mai girma. mai mala alheri ne. Da bata karɓa illiya gun aiki ya nuna himmama. mai mala alheri ne. Sannan ga Dauta Goje shi ma ya yaba aikin gwamna buni. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Ma'aikatar ruwa gwamna mai malaya ba ta kullawa. mai mala alheri ne. An ba da ruwa a birni da ƙauye mai malaya yi kullawa. mai mala alheri ne. Ruwa baba ruwa ya wadata a Yobe babu kokawa. mai mala alheri ne. Malam alkali jajere ya yaba aiki ya yi shelarwa. mai mala alheri ne. GM na wata budu mu gaida tero ya yaba ayyukan buni. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Ma'aikatar yaɗa labarai ba su yi abin arena ba. mai mala alheri ne. Hakanan sha'anin al'adun gargajiya ba za a daina ba. mai mala alheri ne. Sako ya isa Abdullahi Bego bai kasala ba. mai mala alheri ne. Ma'aikatar lokal gammanin an zuba ayyuka duba. mai mala alheri ne. Gari mallawan kwamishina ya yo jinjina buni. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Sidi Yakubu Karasuwa ya yaba aikin mai malabu ne. mai mala alheri ne. Dan ya zuba aiki a ma'aikatar mahalli buni. mai mala alheri ne. Ma'aikatar bajet Muhammad Gagiyo ya jinjina buni. mai mala alheri ne. Ma'aikata ta finance sun yaba aikin mai malabu ne. mai mala alheri ne. Musa musu tabba kula su gaida masoyin mai malabu. mai mala gwamnan mu na Yobe kwarai alheri
bar sa a baya gefe ba. mai mala alheri ne. Mala musti yayi jinjina gunga muna ba kalilan ba. mai mala alheri ne. Ma'aikatar shari'a su ma lalle basire na ba. mai mala alheri ne. Barista Salisa Manja hima yayi abin duba. mai mala alheri ne. Harka ta tsaro ya ba da kullawa ma'ana gwamna buni. mai mala gwamnan mu na yau da kwarai alheri ne. ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Dikiti gwamna idi bade gubana na yi godewa. mai mala alheri ne. Wazirin fune dibiti gwamna Allah sakawa. mai mala alheri ne. Sifika Ahmad Lawan Mirwa na yi godewa. mai mala alheri ne. Baba Malam Wali SSG kai kayi dacewa. mai mala alheri ne. SSG Yobe dan amanar gwamna mai malabuni. mai mala gwamnan mu na yau da kwarai alheri ne. ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Abdullahi so gashuwa oga min yi godewa. mai mala alheri ne. Muhammad Gada ka tirejara ai min yi godewa. mai mala alheri ne. Alhaji Abu ta sakataren fati min yi godewa. mai mala alheri ne. Jinjiri Zainabu ko harkar alheri bani mancewa. mai mala alheri ne. Adamu Tilariya ciyaman fati na mai malabu ne. mai mala gwamnan mu na yau ba kwarai alheri ne. ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Ina aji wuri mabulara ba bai zo dare ni ba. mai mala alheri ne. Ciyaman advisors forum lalle bai zo da aibu ba. mai mala alheri ne. Da bata musu tabba an bagai da miya yi abin a yau duba. mai mala alheri ne. Injiniya Siraja wakil lalle bai nuna rowa ba. mai mala alheri ne. Muhammad Wali Shatima masoyin mai malabuni. mai mala gwamnan mu na yau da kwarai alheri ne. ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Muhammad Musa fata su kuma na yo gaisuwa sosai. mai mala alheri ne. Dalamala amini na gwamna na yo gaisuwa sosai. mai mala alheri ne. Isma'il mai Adamu shi ma na yi gaisuwa sosai. mai mala alheri ne. Baba gana malan gyara aran ma na yi gaisuwa sosai. mai mala alheri ne. Kai gama Umar Karima masoyin mai malabu ne. mai mala gwamnan mu na yau da kwarai alheri ne. ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Mamman Muhammad DG Press na yi gaisuwa gunka. mai mala alheri ne. Uba ya yale kai ma na yo gaisuwa gunka. mai mala alheri ne. Zanna Ali Bamsa Stiles ne na yi gaisuwa gunka. mai mala alheri ne. Ibrahim Protocol kai ma tilas ne na gaida ka. mai mala alheri ne. Musa Galadima shi ma yana son mai malabu ne. mai mala gwamnan mu na yau ba kwarai alheri ne. ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. GMREB Umar Mustapha aina ya godewa. mai mala alheri ne. Ahmad Yaro ciyaman awaka tilas in yi godewa. mai mala alheri ne. Hajiya
su na yi godewa. mai mala alheri ne. Kaka Yuslida na Damatur kai ma na yi godewa. mai mala alheri ne. Yan social media da APC yi tuwini sun ya babu ni. mai mala gwamnan mu na yau da kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. Mai mala gwamnan mu na yau bai kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mishelanta. mai mala gwamnan mu na yau da kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta. mai mala gwamnan mu na yau da kwarai alheri ne. Ga kudiri da manufar aikin gwamna mai malabu ne. Chief of Staff Abdullahi Yusuf Gashuwa ya ce mu shelanta.